بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci na sunna na Gwallaga a nan birnin Bauchi a yau. Asabat daren Lahadi 9 ga watan Jumadal Ula shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uku kenan ga watan 12 na shekara ta 2022 miladiya. Darasinmu na Alƙur'ani karatunsa da tafsirinsa yau za mu tashi aya ta 63 daga cikin ayoyin suratul Baqara mai albarka. Allah albarkace mu da ayoyin suratul Baqara da dukkan Alƙur'ani baki ɗaya. Mai Allah ya ce a wannan aya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. الله يمك البركة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. Allah madaukakin sarki yace ku tuna yayin da muka riki alƙawarinku mai ƙarfi ko muka karbi alƙawari daga gare ku, alƙawari abun ƙarfafawa. Wa rafa'na fawqakum at-tur, kuma muka daga dutse a saman ku, muka rike shi yana reto a saman ku, muka ce da ku khudhu ma atainakum biquwa, ku riki abinda muka baku riko mai ƙarfi, wadhkuru ma fi, kuma ku ambaci abinda ke cikin sa, la'allakum tattaqun, ko kwa zama masu yin takawa. Thumma tawallaytum min ba'di dhalik, Allah ce bayan haka sai kuka juya baya. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, wannan abin da kuka yin da ba don falalar Allah ba akan ku da rahamarsa, lakuntum minal khasirin, da kun zama cikin asararru. Allah ya sake juya zance akan banu Isra'il, an gama kuma an sake dawowa kenan. Abinda Allah yake cikawa da shi dangane da bayani akan banu Isra'ila anan, na daga abubuwan da suka aikata na laifi da ta'annati wanda ya sa Allah maɗaukakin sarki ya yi fushi da su har ya kama su da azaba, shine Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki alkawari da su sun karya alkawarin, ya umarce su sun saba masa, ya ɗora musu wata ɗawainiya ko responsibility, sun yi sakaci, sun ƙi yin aiki da shi. Wannan shine ma'anar abinda Allah ke gaya mana anan. Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum ay wadhkuru hina akhadna al-ahda al-muwaththaq alaykum, ku tuna lokacin da muka dauki alƙawarin nan abin karfafawa tsakanina da ku. Shi ubangiji madaukakin sarki alƙawarinsa da bayi shine an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa an yu'minu bihi wa bi rusulihi wa bi kutubihi wa sa'iri alkanil iman wa an ya'malu bi shari'atihi wa ahkamihi. Wannan shine alkawarin mu da Allah.
mu yi imani da Allah, mu bauta masa kar mu hada shi da kowa a cikin bauta, mu yi imani da duk abin da yace mu yi imani da shi, sannan mu yi aiki da shari'arsa da hukunce-hukuncensa. Wannan shine ma'anar alkawarin da ke tsakaninmu da Allah. To wannan alkawarin Allah ya ɗauka da kowa, amma bayan an zo duniya kuma sai Allah ya sake jaddadawa. Da Allah ya ɗauki alkawarin da mu tun lokacin da Allah ya sa wato muka ba da alkawari, muka ba da lamuni da kanmu yayin da Allah ya ciro mu daga tsatson babanmu annabi Adam. Sai Allah ya rika maimaita wannan alkawarin kuma ta hanyar turo annabawa su tuna mana da wannan alkawarin. Shi yasa Allah ya ce ya bani adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, zan rika turo manzanni daga lokaci zuwa lokaci, ƙasa zuwa ƙasa, zamani zuwa zamani, za su rinka karanta muku ayoyina, suna tuno muku wannan alkawarin da tsakanina da ku. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma za su rinka tuna muku da wato alkawarin da ke tsakanina da ku kafin haduwar mu da ku, suna muku gargadi akan kar ku bari sai kun zo gare ni kuma an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, kar sai kun zo gaba na ranar kiyama ku ce ai mun manta. To Allah ya ce na muku abin da zai sa bara ku manta ba. To irin wannan alkawarin da aka yi da kowace al'umma shi Allah ke gaya mana yadda yayi da banu Isra'ila. Su banu Isra'ila wannan alkawarin da aka dauka da su yaushe aka yi? Waɗansu malamai suka ce alkawari ne na gama gari wanda Allah ke yi da kowa. Shi ne ma'anar a can baya wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, kaga nan ai dukkan banu Isra'ila ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, mutanen da annabi Musa alaihi salam ya zaɓa wa kara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, waɗannan mutanen 70 tatattu daga banu Isra'ila, wakilai da za su wakilci sauran al'umma da suka raka shi wajen da zai gana da Ubangiji. Da ya je ya gama sai Allah ya bashi littafin at-taura, da ya zo da shi ya ba su sai ce ga alkawarin Allah ku karɓa. Sai suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, mu ba za mu yi imani cewa Allah ne ya baka wannan ba sai mun ga Allah kiri da muzu. Kai ka ce ka yi magana da shi, mu ai ba mu yi magana da shi ba, mu ya mana magana ya ce mana kai shi ya baka. Ina fata an fahimta. Suka yi jayayya da annabi Musa, wannan cewa da suka yi sai sun ga Allah shine Allah ya ce fa akhadhatkum sa'iqa, a baya mun karanta. Sai Allah ya sa gaba ɗaya suka faɗi suka suma. Annabi Musa sai ya ce ya Ubangiji ka halaka su, ni in koma in ce wa mutane me? Wannan ai in kai ni aka kama. A tuhlikuna duka zaka halaka mu bima fa'ala sufaha'u minna, don wasu wawaye sun yi abu Allah karka mana haka, mu ba mu yi laifi ba. Law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, inda ka so da tuntunin ka kashe mu, amma anan bazan iya komawa in ce musu wakilansu sun mutu ni kuma na dawo ba. Sai Allah ya ce to an tayar maka da su. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sai Allah ya tayar da su. To da Allah ya tayar da su sai aka sake to alkawarin fa suka ce muna nan akan bakan mu ba za mu yi imani ba. Shine Allah ya ce wa rafa'na fawqakum at-tur. Sai Allah ya ce to sai aka ciccibo dutsen da suke karkashin sa ake rigima akan za su yi imani ko ba za su yi ba, za su karba ko ba za su karba ba. Sai Allah ya ciccibi dutsen yayi sama da shi, sai ya ce da su huduma atanakum, yanzu ku karba ko in sake dutsen akan ku. Ina fata an fahimta. Shine sai suka yi sauri suka karba anan da yake sun ga ganau, da ajiyau sun ki karba. Waɗansu shine malamai suka ce wannan shine ma'anan at-tur anan, bi ma'ana at-tur alladhi naja Allahu fihi Musa, a wannan dutsen wanda anan ne annabi Musa ya gana da Ubangiji. Wannan dutsen in ya zama wannan tafsirin shine dutsen wa turi sinin da Allah ya rantsi da shi a cikin alkur'ani a cikin watini wa zaitun wa turi sinin. Wannan dutsen yana da daraja ta musamman da shine aka yi wannan abin da shi. Kuma Allah ya ce wa turi sinin, kuma nan Allah ya ce wa akhadna fawqakum wa rafa'na fawqakum at-tur, sai suka ce shine wannan dutsen. Wasu malamai suka ce a at-tur anan ba wancan bane, kai dai dutse kawai Allah ya dago. Wani dutse, waɗansu suka ce wani dutse ne shirme men dutse wanda ya kai farsahi guda tsayinsa kamar kilomita 4 kenan. Aka dago dutsen tun daga Falasɗinu
duk yawansu duka banu Isra'ila ne ba iya waɗannan ba, sai aka sa aka ce saboda waɗannan sun koma sai aka haɗu aka ce za a yi tawaye wa annabi Musa, ba za mu yadda da wani alkawari ba wani abu, ko ka nuna mana Allah shine Allah ya ɗauko dutsen sai aka ɗora a kansu, shine ma'anan wa rafa'na fawqakum at-tur. Suka ce at-tur anan shine Allah ya fassara shi da wa idna taqna aljabal fawqakum. Kaga can Allah bai ce at-tur ba sai ce aljabal, sai suka ce at-tur anan bi ma'ana kul jabal al-madhkur fi surati al-araf. Mun dora dutse akan ku, almuhim ko turu sinin ko wani dutsen Falastinu ko ma dutsen ina ne, Allah da ya ce rafa'na fawqakum at-tur, mun daga dutse a saman ku yana reto. Sai aka ce da su to yanzu fa, sai suka ce yanzu kan za mu yi imani, duk sai suka faɗi suka yi sujada. Shine Allah ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riki abinda muka baku yanzu da gaskiya, bi quwwa bi ma'ana wa jiddin wajtihad, ku rike da karfi da gaske, ba riko na saka ba na sako ba, kuma ba rikon da yau za ku yi imani da shi gobe kuma ku yin imani da shi ba riko na wanda za ku dauki abin da ya daidai da son ranku ku bar abin da bai daidai da son ranku ba. Shine ma'anar khudhu ma atainakum bi quwwa, saboda ana iya baka ka karba amma baka karba da gaskiya ba. Sai mutum ya zama ya karba amma nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, ya dauki abin da ya masa daidai ya bar abin da bai masa daidai ba, ko kuma yayi aiki da shi yanzu daga baya ya daina. Aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar wakfuru akhirahu, da safe yayi imani da daddare kuma ya canza. To ba irin wannan imani ba, bi quwwa, imani na gaskiya da karfi. wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, kuma ku ambaci abin da yake ciki, ku ambata bi ma'ana iqra'u hurufahu wa tadabbaru ma'anihi wa'malu bi ahkamihi. wadhkuru ma fihi kenan, ku ambaci abin da yake ciki ta hanyar ku karanta harafin, ku yi tuntuntuni a cikin zuciyarku ya ƙara muku imani da ma'anonin, sannan ku yi aiki da hukunce-hukuncen. Wannan shine ma'anan wadhkuru ma fihi. Don in ba wannan kai ba to ba kai ma'anan zikiru ma fihi ba. Zikiru ma fihi ba shi da kawai ka ambata da bakinka ba. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, shine ya dauki wannan ma'anar. A karanta da baki, a yi tunani a cikin zuciya ya ƙara imani, a yi aiki da gaba, sai zama da harshe da zuciya da gaɓoɓi duka sun amsa ma'anan wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun, ko kwa zama kun yi takawa. Domin idan ba a yi haka ba a yi takawa ba, karatun ba shi ne takawar ba. Ina fata an fahimta. Khuzu, a riƙe ba a karanta ba, a yi aiki da abin da ke ciki, ya yi amfani a zuciya ya ƙara imani. Wannan shi ne ma'anar takawa. Allah ce sun matawallaitum min ba'di zalik, sa'annan ku kuma duk da wannan abin da aka yi, da kun mutu aka tada ku, aka ɗora dutse a kanku, kuka ce kun karɓa aka sauke. Sai Allah ce sun matawallaitum min ba'di zalik, bayan an zauna lafiya sai kuka sake juya baya. Shine Allah ce wa id kuntuna an yi haka da ku, kuntuna an yi haka, thumma tawallaitum ay thumma a'rabtum wa asaitum. Bayan duk wannan ya zo ya wuce sai kuka sake sabawa, kuka sake juya baya. Allah ya ce falaula fadlullahi alaikum, wallahi da ba don falalar Allah akan ku tawaye ba ku banu Isra'ila, wa rahmatuhu da ba don rahmar Allah ba. Falalar Allah da Allah yake, Allah baya gaggawa cewa dole sai ya kama ka a nan duniya, zai jira ka. Karka dauka Allah ya manta ne, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, inna ma yu'akhiruhum. Allah yana jinkirta muku ne. Don haka falalar Allah ne bai kama ku da gaggawa ba. Wa rahmatuhu, da rahmar Allah yanda in kun tuba yana iya karba, da rahmar Allah ta yanda zai ba ku dogon lokaci ku da kanku ku tsinkaya ku gano abinda kuka yi ba daidai bane, ku dawo ku gyara. Wannan shine rahmar Allah akan ku. La kuntum minal khasirin, da tuntunin kun yi asara. Amma har yanzu kuna da sauran dama. Nan Allah yana nuna cewa har yanzu akwai sauran fararal Allah akan banu Isra'ila, har yanzu akwai sauran rahamar Allah akan banu Isra'ila da za su yi imani. Allah bai tsine ba banu Isra'ila tsinuwar da ba za su sake yin imani ya karba ba. Na fata an fahimta. Tsinuwar ta tabbata ne akan a yayin da suka ƙi yin imani. Amma duk wanda ya so ya karbi shiriya, ya karbi imani, ya karbi daidaito, to a lokacin da ya zo karba shi kuma fadlullahi wa rahmatuhu alaihi, Allah zai sa falalarsa da rahamarsa sai ta lullube shi sai ya samu ya tuba. Idan banu Isra'ila an musu haka,
fadlullahi alaikum wa rahmatuhu to mu kuma fa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Allah ya ce wannan mu ma ya shafe mu, rahamar Allah da falalarsa ta addinin musulunci da samun alkur'ani yana shiryar da mu. Wannan Allah ya ce shine babban abin da mutum zai yi alfahari da shi sama da duk abin da Allah ya bashi na duniya. Muna godiya ga Allah akan wannan. Allah ya ce da ba don rahamar Allah da falalarsa ba da kun kasance cikin masu asara. Na'am. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. نعم. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Allah ya ce ai kuma tabbas kun san waɗanda suka yi ta'addanci, suka yi shishigi, suka ƙetare haddi daga cikinku fi sabti a ranar asabat. Faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce da su ku zama wato birai ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Faja'alna hana kalan lima bai na yadaiha, sai muka sanya ta uƙubar da muka yi musu, ko kuma ita alƙaryarsu su mutanen wato da aka kama ɗin, sai muka sanya su nakalan lima bai na yadaiha, sai muka sanya su suka zama wato abin ɗaukan izina, wa'azi, gargaɗi lima bai na yadaiha ga abin da ke gabanta wa ma khalfaha da wanda ke bayanta. Bi ma'ana ga waɗanda suke gabansu suke ganin abin da ke faruwa da su, mutanen da suke zamaninsu, wa ma khalfaha da waɗanda suke baya, waɗanda daga baya za su zo su ba a yi akan idonsu ba. Wa mau'izatan lil muttaqin, da kuma ta zama wa'azi ga masu taqwa waɗanda za su zo daga baya. Allah ya ce wa laqad alimtumul ladhina atadaw minkum fis sabt, kun san waɗanda suka yi i'tida'i a cikinku, ai alladhina tajawazul hadda bisaidi yawmat sabt, waɗanda aka haramta musu karsi kamun kifi a ranar asabat, sai suka yi kamun kifin a ranar da aka hana su, sai Allah ya kama su, da ya tashi kama su sai Allah ya ce da su kunu qiradatan, ku zama birai khasi'in bi ma'ana saghirina zalilin, ku zama birai kaskantattu wulakantattu. Allah ce wannan abin da muka yi musu faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha, sai muka sanya wannan ukubar ta zama wa'azi, ba su kan ai ba wani wa'azi tunda an riga an gama da su, wa'azin ga waɗanda suke kallo akai musu haka, wa ma khalfaha da waɗanda su ba sa gani suna baya za su zo daga cikin, bi ma'ana wa ma haulahum min alqura wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ya zama gargadi, ya zama wa'azi ga waɗanda za su zo su kuma daga baya daga cikin al'ummu. Wannan ayar ta samu fassara kala-kala akan me ma'anar lima baina yadaiha da kuma su wane ne wa ma khalfaha, amma in ka tara su gaba daya wanda duk yafi kwanciya a rai shine wanda Ibn Kathir bayan ya kawo su duka yace wanda yafi a ciki shine kace lima baina yadaiha ay alladhina ashu fi zamanihim, waɗanda suke zamanin su. Sannan wa ma khalfaha shi kuma wa ma haulahum min alqura, kamar yadda Allah ya ce walaqad ahlakna ma haulakum min alqura wa sarrafna alayat, ai kuna gani aka halaka waɗansu a kewaye da ku, don haka ma khalfahum sune waɗanda suke bayan su, waɗanda ba sa nan aka yi amma sun san abin da aka yi suna bi, kamar yadda Allah ya ce walaqad atau ala alqaryati allati umtirat matar saw, su larabawa na qurayshawa ai sun bi ta hanyar garin mutanen da aka yi musu ruwan wato ruwan duwatsu, sune mutanen annabi Lut alaihi salam. Kamar yadda Allah ya ce
abin nan awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, su mutanen Makka ba suna gani su suna zaune lafiya amma a kewayen su kuma a kama wannan a kama wancan ba, su kuma Allah ya sa sun zauna lafiya. To wannan shine ma'anar wa ma khalfaha anan, bi ma'ana wa ma haulaha, waɗanda suke kewaye da su minal qura, waɗanda suke gari daya sun ga abin da aka yi musu wanda su ba a taba ba, waɗanda ba sa gari daya wa ma khalfahum su ma sun gani. Wa mau'izatan lil muttaqin, al'ummomin da za su zo daga baya kamar mu da ba ma kusa da su a garin, kuma ba ma zamani da su a lokacin, kuma ba mu zauna da su a lokaci daya ba, amma mu ma ya zama wa'azi a gare mu shine mau'izatan lil muttaqin. Kaga zama daga zamanin su har zuwa ƙarshen duniya wa'azi ne da kuma ibra. Waɗannan ayoyi suna magana ne akan wani labari da Allah ya bayar cikakke a cikin suratul Araf dangane da su waɗannan mutane da ake ce musu ashabus sabt. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. نعم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. ubangiji madaukakin sarki yace was'alhum ka tambaye su mana anil qaryati allati kanat hadiratal bahr, akan wannan alƙarya da ta kasance tana gefen bakin teku. Malamai suka ce wannan garin, wannan alƙaryar sunanta Aila. Wannan shine abin da Qatada ibnu Da'amat as-Sadusi da kuma As-Suddi suka ce, wato garin Aila ne. Garin Aila yanzu babu shi, shine wani birni a ƙasar Jordan a yanzu da ake ce mata Al-Aqaba. To a daidai wurin ne da tsohon garin a wancan lokacin ana cewa garin Aila. To mutanen wannan garin, don wurin yana bakin gaban tekun Jordan ne, waɗannan mutane banu Isra'ila ne, tunda yankinsu ne da ƙasar Sham. Allah maɗaukakin sarki sun yi laifuffuka, sai Allah ya ce to daga cikin ukubar da zan yi muku, zan jarraba ku in gani za ku yi imani, ai za ku yi daidai ko ba za ku yi ba, za ku yi sako ko za ku yi biyayya. Sai Allah ya ce su kuma babban aikinsu a lokacin, babban hanyarsu ta samun kuɗi, wato babban hanyarsu ta tattalin arzikinsu shine kamun kifi su ci kuma su sayar, a yi exporting a samu kuɗi. Ga sunan a bakin kogi ga arziki nan na Allah kyauta a ɗiba. Sai Allah ya ce to daga yanzu an hana ku yin kamun kifi ranar Asabar kaɗai, amma duk sauran ranakun ku yi kamun kifi. To da Allah ya so ya jarrabe su, sai Allah ya ce istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a. Duk ranar Asabar sai kifi su rika fitowa zahiran. In ka zo bakin kogi sai ga kifi ya fito yana irin yana yana tsalle din yana maka gwalo. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, duk ranar da ba Asabar ba kuma sai ba kifi.
mutum ya shiga ya gama nemansa sai Allah ya sa kifin su ɓuya. Amma kuma dai rana asabar kuna fitowa za ku gani ga kifi amma baka yi saka kama ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce haka muka jarrabe su saboda fasikancinsu, sun yi wani laifi ne, sai Allah ce ubar kenan ya gani in suka bi suka ci jarrabawar daga baya za a dawo ai, amma suka kasa haƙuri. Sai aka rabu biyu, aka rabu uku kai. Waɗansu sai suka ci gaba da yin kamun kifinsu. Kamun kifin da suke yi idh ya'duna fi sabt, sai suka rika yin ta'addanci a ranar asabat, amma ta'addancin nan ba zuwa suke su kama kifin ba, wayo suke yi, wai za su yi wa Allah wayo. Sai mutum ya zo ranar asabat din, ba an ce kare kama ba, to ba zai kama ba, ai kifi ba hankali bane da su. Sai ya zo ya ja hanyar ruwa, sai ya tona wato pond ɗinsa nasa, in ya tona wani gulbinsa inda nan ne inda zai kamun kifi, sai ya sa komarsa, ya sa kayan kamun kifi, sai ya bari, sai ya ja bakin ruwa, sai ya rika tafiya yana kallon kifayen nan suna gwalo je suna shiga can wurin. Sai sun gama shiga sai ya ce na gane wayon, sai ya toshe hanya, sai ya koma gida, sai gobe lahadi sai zai kwashe su. Ana fahimta? Wannan abin da yin ya kama kifi ranar asabar, amma bai kama ba. Kaga zaka yi ce ya kama, zaka yi ce bai kama ba. To wannan abin shi ake ce hila. Haka suka yi, kamar zaka yi wa Allah wayo. Allah ya ce ka yi haka zaka taba kunnenka, sai Allah ce karka taba, sai ka taba wannan. Ana fahimta? Don haka sai Allah maɗaukakin sarki ce wannan abin da suka yi ya aduna fi sabt, sun yi abin da aka hana sun ranar asabar, saboda wannan tura sun ai shine aikin su din. Don haka koda baka dauka ka kai gida ba, ai su kai, saboda inda baka fito ba da ba za ka yi haka ba, kuma inda ba don ka gansu ba za ka yi haka ba. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce sai aka rabu kashi uku, wasu suna yin haka, wasu kuma suna wa'azi, limata izuna qauman illahu muhlikuhum. Waɗansu kuma ‘yan ba ruwanmu wa izƙalat ummatun minhum, su suka ce mu ba za mu kama kifi ba, Allah ya hana, amma kuma mu ba za mu hana su ba, su je su yi abinsu. Kaga an kasu kashi nawa? Kashi uku. Sai suka ce ya za ku zauna kuna wa'azi wa waɗanda kun san Allah kama su zai yi, ku bar su mana Allah ya kama su, mu ma mu sha kallo. Au mu'azzib qalu ma'aziratan ila rabbikum, suka ce mu muna neman mu sauke hanzari a wurin Allah ne. Allah ya ce dole in an yi laifi wani ya hana, amma ba haka ba laifin zai haɗe da ku gaba ɗaya. Allah ya ce falamma ataw amma nuhu anhu, yayin da suka ƙe ƙasa suka aikata abinda muka hana su, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce da su ku zama birrai kaskantattu, irin abinda aka faɗa a nan suratul baqara kenan. Sai Allah ya mai da su birrai. Sai Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, yayin da suka ki abin da aka yi musu wa'azi da shi, anjayna alladhina yanhauna 'anis su, sai muka tserar da waɗanda suka rika hanawan kadai, wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama waɗanda suka yi zalunci bi azabin ba'isin, da azaba mai tsanani, bima kanu yafsukun, sakamakon fasikanci laifin da suka yi. Nan waye aka tseratar? Wasu wa'azi. Wa aka kama? Da ‘yan ba ruwanmu da waɗanda suke aikatawa. Saboda idan Allah ya tashi kamawa baya barin ‘yan ba ruwanmu, dole akwai ruwanka, ko dai ka hana ko kuma ka bar garin. Amma ka tsaya ana yi, kai baka hana ba, kuma ka tsaya kana kallon su, ai za su rinka gani akwai ‘yan kallo a tare da su, akwai ‘yan goyon baya, ko da ba su yi ba. Don haka shi kenan sai Allah maɗaukakin sarki ya haɗa duka ya kama su. Wannan shi ne abin da ya faru. To wani irin kamo Allah ya musu, shi ne Allah ya ce qulna lahum kunu qiradatan, sai Allah ya sa suka zama birrai. Allah ya sa sun zama birrai ne da kuma alhanzir, wato aladu kenan. Abdullahi dan Abbas daga Mujahid ya ce
matasansu aka mai da su birrai saboda gagara, tsofinsu kuma da yake dama ba za su iya motsi da yawa ba sai aka mai da su aladu. Kasan dama alade bai iya gagara irin na biri. Don haka waɗannan gagararrun da su da 'yan tsofi-tsofin sai duka aka kama su, waɗannan suka zama birrai. Allah ya ce waje alamin humul kiradata matasan, tsofin kuma walkanazir. To waɗannan shi ne abin da Allah ya musu daga baya sai Allah ya halaka su ba da daɗewa ba. An fahimta ko? Wannan a takaice shi ne abin da ya faru da waɗannan mutane da ake ce musu ashabus sabt. Waɗannan ayoyi suna da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce waɗannan ayoyi suna nuna mana girman Allah da cewa idan Allah ya tashi kama mutane, wallahi fa da gaske Allah zai iya. Karka ɗauka duk abin da Allah yake cewa zai yi da wasa ne, wallahi duk abin da Allah ya ce zai yi da gaske ne zai yi. Duk ukubar da kaje Allah ya ce idan an yi laifi kaza Allah zai kama mutum, da gaske ne zai yin. Ba wai Allah yana barazana ba ne saboda kawai sai daga baya zai ce an fasa. Wallahi duk abin da Allah ya ce zai yi sai ya yi. Ku dubi yanzu tun a nan duniya da Allah ya cicciɓi dutse, mutanen nan suka gani a kansu, dutsen nan ba su ga wanda ya rike ba fa, kuma ba su ga an sa masa matokari ba, suna gani yana lilo a kansu. Wa idna taqanal jabala fawqahum ka'annahu dhulla, yadda kake ganin inuwa a kanka haka yake. Don haka jama'a wallahi mu ji tsoron Allah. Duk abin da Allah ya ce zai iya halaka mutane da shi, da gaske ne fa zai iya, kuma yayi a baya kuma yana yi har yanzu. Abubuwan da kake ji Allah yake aikowa na daga annoba ta kashe mutane, na daga ambaliyar ruwa ta kashe mutane, na daga iska ta guguwa ta kashe mutane, na daga gobarar daji ta kashe mutane, na daga yawan haɗarurruka da ake yi a hanya ko a jirgin sama ko a cikin ruwa su halaka mutane. Waɗannan dukkansu fa Allah ne yake yi. Allah kuma ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takwifa. Muna aiko waɗannan ayoyin da fa don su razanar da ku, su nuna muku da gaske ne Allah yake yi. Haka jama'a mu ji tsoron Allah, yanda yawo banu Isra'ila wallahi zai iya mana. Ba dole bane sai Allah ya dauko dutse, amma hanyoyin Allah na kama mutane suna da yawa. Walillahi junudus samawati wal ard. Fa'ida ta gaba, alkawarin da Allah ya dauka akan banu Isra'ila suka karya, irinsa ne alkawarin da ya dauka akan mu muka karya. Shine khudhu ma atainakum bikuwa, ku rike abinda na baku da gaskiya, littafi ku yi aiki da shi, hukunce ku yi aiki da su, su yi muku amfani. Don Allah da mu da banu Isra'ila wane ne ya cika nasa alkawarin, wane ne ya karya? Dukan mu iri ɗaya ne. Kamar yadda banu Isra'ila suka rabu biyu ko suka rabu uku, wasu suna laifi, wasu suna ‘yan baruwanmu, wasu suna hanawa, ba haka muwa muke ba? Don haka irin abin da aka yi musu, wallahi mu ji tsoron Allah kar mu ma ya same mu. Allah maɗaukakin sarki yanzu sunnarsa saboda albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya daina halaka al'umma gaba ɗaya, kowa ya mutu. Irin yadda aka yi mutanen annabi Nuh, annabi Hudu, annabi Salihu, annabi Shu'aib, an daina wannan, amma ba a daina kama al'ummomi a ɗaiɗaikunsu ba, ko mutane a ɗaiɗaikunsu ba, a aiko da abu ya kama waɗannan, aiko da abu ya kama mu gaba ɗaya al'ummar ta halaka shine Allah ba zai yi ba, amma idan ka kama ɗaiɗaikunmu wannan har yanzu akwai, kuma ana yi. Fa'ida ta gaba ita ce, wannan mummunan ɗabi'a ta banu Isra'ila, abinda ba su yi ba fa shine littafin Allah ne aka ce ku riƙe, sai suka ce ba za su riƙe ba. Na fata an fahimta. Littafin Allah nan kuma at-taura ne, annabin da ya kawo musu annabi Musa ne. Da wancan zamanin da zamaninmu, wani zamani ne ya fi daraja? Zamaninmu. Da annabinsu da namu, wanne ya fi daraja? Namu. Da littafin autararsu da alƙur'aninmu, wanne ya fi daraja? Amma su Allah maɗaukakin sarki ya ce, fa'asa fir'aunun rasula,
fir'auna da shi da mutanensa sun saba wa annabi Musa shi kadai ar-rasula fa akhadnahu akhdan wabila mu kuma muka saba wa annabin da yafi annabi Musa fa muka kiyin aiki da littafin da yafi at-tauran banu Isra'ila fa mun kuma bayyana a cikin zamanin da yafi nasu daraja amma duk haka muka lalata zamanin muka lalata kasar bayan Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun gyara duniya sun gyara kasa magabata sun sa duniya ta yi kyau yanzu kuma mutane sun zo sun bata ta kana tsammani zamu sha a gaban Allah kana tsammani abubuwan da suke faruwa a yanzu ba Allah yana kama mu bane ta yanda muna ta addu'a Allah ya ki karba saboda mun kai lokacin da Allah ya yi fushi ta yadda ko an yi addu'ar yana gani banza ne ba zai karɓa ba don ko an yi addu'ar wayo ake so a yi irin na waɗancan sun yi wayo sai an falamma kashafna anhumul azaba falamma kashafna anhumul rijza ila idza ajalhum balighu idza hum yankusun sai an cire musu matsala sai su sake dawa kan laifin kuma abin da muke yi kenan idan corona ta zo ai ta addu'a sai Allah ya cire kuma sai a koma abu idan bala'in talauci ya zo ai ta addu'a sai Allah ya daga sai a koma idan rigimar siyasa ta zo ko wani bala'i na rikici ai ta addu'a ai ta alkunutu sai Allah ya dauke sai a manta da Allah wannan shine halin banu Isra'ila Allah ya tsare mu da wannan hali fa'ida ta gaba ita ce wato hila laifi ne kamar yadda aikata laifi a fili laifi ne yanzu waɗannan mutanen hila suka yi ai Allah ce kar ku kama kifi ranar asabar ba su fito sun yi su a ranar asabar ba sai suka yi hila hila shine ka ce za ka yi wa Allah wayo a wajen laifinka to wannan shi a wurin Allah daidai yake da wanda ya yi kar ka ɗauka ana iya yi wa Allah wayo kana so ka ci hanci ko kana so ka karɓi kuɗin haram a wurin wani ba za ka ce mishi ya kawo ba amma sai ka ƙi fitar da abun sai ka takura abun ya takura ta yadda shi da kansa zai gane sai ce bari ya baka wani abu kai baka tambaye shi ba sai ka kawo a ya haka sai ka karɓa kuma kafin ka bashi haƙƙin wannan shine hila kamar wani kes da a yanzu ake yawan yi da har kwanakin baya kuka ga BBC sun je sun yi wani bincikensu na ɓoye akan jami'o'i akan wannan abin da ake yanzu wai sex for max wanda ake yi wa mata waɗanda aka kai su jami'a mutum ya kai ɗiyarsa jami'a don ta je ta yi karatu sai wani malami ɗan iska lalatacce sai ya kiya ba wa yarinyar haƙƙin abin da ta ci ko ta yi test sai ce mata simi sai ta zo ta same shi sai ce mata ai ta faɗi kaza ta faɗi in tana so ta ci A to ta bashi kanta in tana so ta ci B ta yi masa abu kaza ta yi masa abu kaza sai zama yarinya bata taba zina ba kuma ba ta so ta yi zina amma ittiraran ya sa ta sai ce to mallan ya za a yi malam duya sai yanda kace ko ya bata kari over ya ce mata ba za ta taba ci ba ai ita bata gane bane ba ta ganewa sai ita da kanta ta mika kanta ta kai kanta da kanta ta je ta lalata kanta saboda wannan shine hila ka sa mutum yayi abu wanda shi ba a son ransa ba kuma ba kai kace masa yayi ba amma shi da kansa zai mika wuya saboda ya fahimci cewa in bai haka ba zai samu mafita ba wannan shine abin da banu Isra'ila suka yi shi yasa Allah ya maida su alade ya maida su biri kai Allah ba zai mai da kai biri da alade a nan duniya ba ka fi so a bari sai lahira ka zama birin ba gara ka zama birin tun a duniya ba a je lahira a ce ka zama biri a je lahira a ce ka zama alade sa'an nan mutum yana ɗan kasuwa sai ku zo a matsayinku na jami'an gwamnati za ku sai wani abu an ba da procurement na sayan wani abu ku kuma kuna so ku ci wani abu a jikin wannan kudin amma ba za ku ce mishi shi ya baku ba kuma ba shi zai cika abun ba amma sai ku ce mishi za ku saya kudin abun miliyan 10 ne sai ku ce kun saya miliyan 20 ya rubuta miliyan 20 shi iya nasa ya rubuta za ku ba shi miliyan 10 sa
shi ya san da cewa miliyan 10 ya sayar kuma miliyan 10 aka bashi, amma a jikin receipt ɗinsa an rubuta miliyan 20, ko shi ya rubuta da kansa ko ya bada blank receipt ku kuje ku cika. Wayannan duka hanyoyi ne na hiyal waɗanda mutane suke aikata laifi. Wallahi da shi da asalin sata ko fashi da makami akan titi duka laifinsu ɗaya ne. Irin yadda Allah ya kama waɗannan da ba a fili suka fito suka kama kifin ba, haka kai ma Allah zai kama ka da baka fito fili kayi rana ta haska ka ba. Malami yayi amfani da yana so ya ga an jawo shi a wata harka ta siyasa, yana so ya ga ana damawa da shi, amma in aka bar shi a haka a zallan karatunsa ko a zallan amfaninsa a siyasance ba za a dama da shi ba, sai ce bari ya yi taratsi ya yi zagi ya hayaniya, dole a kira shi a sallame shi. Wannan shi da hila. Shi zai tashi ya yi abin da duk zai yi, sai a ce wane in ba a sallame shi ba zai zama karfen kafa, saboda haka sai a bi dare a je a kai masa. Shi ba shi ya tambaya ba, kuma ba shi ya ce ku kawo ba, kun kawo don dole, kuma in kuka faɗa cewa kun ba shi bala'in sai karewa, don haka kun ba shi kuma dole ku yi shiru. Wannan shi ne hila. Allah ka kare mu. Fa'ida ta gaba ita ce Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗannan mutane ya ce da su kunu qiradatan khasi'in, ku zama alhanzir, ku zama wato birrai kuna kaskantattu. Nan waɗansu malamai sai suka ce, kamar yadda al-Imam Tabari ya hakaito daga waɗansu malaman tafsiri, suka ce ba sun zama asalin biri na zahiri bane, zukatansu ne aka ce ku zama irin zukata irin na birrai, ba wai da gaske sun zama biri daga mutum sai mutum ya koma biri ba. Suka ce yana kama da abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce ka masalil himari yahmilu asfara, banu Isra'ila sun zama kamar jaki da yake dauke da littattafai. Ai ba wai a fili kana ganin sun zama jaki bane, amma suna kama da jaki a aikin su, sai suka ce haka ne. Amma wannan maganar Ibn Kathir yace takalluf ne wanda ba haka bane. Yace abinda zahirin aya yace shine Allah yace qulna lahum, muka ce da su kunu qiradatan khasi'in, ku zama. Kana ji Allah zai ce su zama ko ba su zama bane? Ai Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Don haka ne yace kunu fakanu. Don haka asalin alade suka zama, kuma asalin wato birrai suka zama. Abinda zai daɗa ƙara tabbatar da wannan shine hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace wani mutum ya zo yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alqiradatu wal khanazir hiya mimma musikh. Yace da shi waɗannan birrai da yanzu muke gani a yanzu da aladu da muke gani, shin su ne waɗancan banu Isra'ilan da aka sa suka zama ƴaƴansu ne waɗannan da jikokinsu, ko waɗannan daban waɗancan daban? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace da shi inna Allah azza wa jalla lam yuhlik qauman aw yu'adhib qauman fayaj'alu lahum nasla. Allah baya taba halaka mutane kuma ya sa su haifu har su bar baya bayan ya riga yayi niyyar halaka su. Wa innal qiradata wal khanazira kanu qabla zalik, tun kafin ayi wa waɗannan wannan abun dama akwai aladu akwai kuma birrai. Don haka waɗancan na da waɗanda suke su suka haifi waɗancan da aka gama da aka mai da su wato birrai da alhanzir, sai kuma aka zo aka halaka su sai suka mutu gaba ɗaya. Don haka ba ƴaƴansu bane. Wannan ya nuna cewa da gaske ashe an mai da su birrai ɗin kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace su an halaka su, waɗannan kuma sai suka ci gaba. Don haka kar mutum ya ɗauka tatsuniya ce, ka ɗauka waɗannan birran su ne banu Isra'ila, ba su bane. Fa'ida ta gaba ita ce, jama'a muna bukatar nasiha a cikin waɗannan ayoyi. Nasiha akan faɗin Allah maɗaukakin sarki, khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fi la'allakum tattaqun. Allah ce ku riƙe abin da muka baku riƙo na gaskiya, sannan kuma ku ambaci abin da yake cikinsa
wannan aya gargaɗi ne ga mutane a yanzu da suke da rigar malanta. Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu amanar al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan su karantar da su littafin Allah. Allah ce da su khudhu ma atainakum biquwa, ku rike abinda muka baku na littafi da ƙarfi, wadhkuru ma fihi, kuma ku ambaci abinda yake cikin sa. Su kuma sai su ambaci abinda ba a cikin sa yake ba, sai su ambaci abinda yake cikin zuciyarsu. Mutum zai samu almajirai su zo su taru a gabansa, ko ma musu cika a gabansa akan zai musu hudu ba. A madadin ya yi aiki da wannan ayar ya gaya musu abin da yake cikin littafin Allah, sai rinka gaya musu saƙon zuciyarsa, ko rigimar da take tsakaninsa da wani ta siyasa, ko rigimar da take tsakaninsa da wani na zamantakewa, sai ya yi amfani da kujerarsa ko mumbarinsa domin ya huce haushinsa, bai yi abin da Allah ya ce wadhkuru ma fihi ba. Shin a cikin alƙur'ani ne wannan saƙon da kake faɗan? Ga wata nasiha daga Imamul Qurtubi. Al-Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, ƙarƙashin wannan aya ya ce, واذكروا ما فيه أي تدبروه واحفظوا أوامره ووعيده ولا تنسوه ولا تضيعوه. ما لا يتشي قلت شي يتشي ني غانسيحة انجوا جاء الإمام القرطبي هذا هو المقصود من الكتب العمل بمقتضاها لا تلاوتها باللسان وترتيلها فإن ذلك نبذ لها على ما قاله الشعبي وابن عيينة. malam ya kawo wani hadisi da Imam An-Nasa'i ya rawaito, sannan ya ƙara gaba can sai ya ce fa tabayyana, ya ce fa bayyana sallallahu alaihi wa sallama annal maqsud al-amalu kama bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa maqsudi akan sauko da ayoyin Allah kuma Allah ya baka su shine kai aiki da su irin yadda muka yi bayani a baya. Wa qala Malik, yace Imam Malik ya ce qad yaqra'ul qur'ana man la khayra fi, ana iya samun mutum malamin alqur'ani ne amma babu alheri a tare da shi. Fama lazima idan man qablana wa ukhidha alaihim lazimun lana wa wajibun alaina. Duk abinda kaji an ce an dora wa mutanen baya da aka ce khudhu ma atainakum biquwa, ce mu ma da mu ake yi, karka dauka da su kadai ake yi. Qala Allah madaukakin sarki ne yace wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ku bi abinda aka aiko muku daga ubangijinku mafi kyau. Ai abinda aka aiko mana yafi abinda aka aiko musu. Don haka in su an ce khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fi, mu ma min babi aula khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fi. Yace fa umirna bittiba'i kitabihi wal amali bi muqtadah lakin tarakna dhalik. Yace sai gashi mu kuma mun bar wannan, kama tarakat al-yahudu wan nasara, kamar yadda yahudawa da nasara suka bar nasu littafin ba su yi aiki da shi ba. Wa baqiyat ashhasul kutubi wal masahifi la tufidu shay'an, sai zama sai ga tarin littattafai a labarari, sai ga tarin littattafai a bayan mutum, amma ba sa amfanin komai, ba su yake fada ba. Li ghalabatil jahl, yace saboda jahilci yayi yawa. Wa talabir riyasa, da neman daukaka, wattiba'il ahwa, da kuma neman mutum yana so ya dora son zuciyarsa. Yanzu don Allah kai ka ce al-Qurtubi a zamanin mu ya rayu, sai kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito daga Abu Darda. Yace kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fa shakasa basarahu ila as-sama thumma qala hadha awanun yuhtalasu fihi al-ilmu minan nasi hatta la yaqdiru minhu ala shay. Yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sai manzon Allah ya daga kansa sama, ya daga idonsa ya kalli sama, sai ce lokaci yayi da za a fara kwashe ilimi daga wurin mutane, har ya zama mutane ba sa da abin da ya ragu musu a cikin ilimi. Faqala Ziyad ibn Labid al-Ansari, wani daga cikin sahabbai Ziyad
yace ya rasulullah kaifa yuhtalasu minna wa qad qara'na alquran ta za a kwace mana bayan muna karanta alqur'ani yace fa wallahi la naqra annahu wa la nuqri annahu nisa'ana wa abna'ana yace ya rasulullah wallahi ba za mu bari a kwata mana shi ba, za mu ci gaba da karanta shi mun maka alkawari, za mu karantar da ƴaƴanmu da matanmu alqur'ani. fa kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sakilatka ummuka ya ziyad an kuntu la a'udduka min fuqaha al-madina yace ya kai ziyad yace kai cunka da na dauke ka ai kana cikin waɗanda suke gane karatu a Madina, wannan abun da ka daukan ba haka nake nufi ba. hadhihi at-tauratu wal injilu inda al-yahud, ga at-taura ga injila a wurin yahudu da nasara, fama za tughni anhum, me ya musu amfani cewa duk da akwai shi a hannunsu. ina tsoron kar ku zama irin yadda yahudu da nasara, ga littafin amma ba a aiki da shi, kuma ya zama ga littafin amma kuna faɗan wani abu daban, kuna aiki da wani abu daban. Malik ci gaba da cewa wafil muwatta, a cikin muwatta na imamu Malik an Abdullahi ibn Mas'ud qala li insan, Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace da wani mutum, innaka fi zamanin kathirin fuqaha'uhu qalilin qurra'u tuhfadhu fihi hududul qur'ani wa tadayya'u hurufu qalilun man yas'al kathirun man yu'ti yutiluna as-salata wa yuqsiruna fihi al-khutbah. ya ce da shi kai kana cikin wani zamani, ka ji daɗi da wannan zamani, ma dalla da zamanin da kake ciki. ya ce kana cikin wani zamani ne wanda wato fahimtar addini tana da yawa, amma yawan karatu da zaƙin baki shi kuma kaɗan. ya ce kana cikin wani zamani ne wanda ba yawan karatun ba ne, yawan aiki da haddodin Allah da yake cikin karatun ne. ya ce sannan kuma waɗanda suke roƙo kaɗan amma masu bayarwa suna da yawa. ya ce kuma kana cikin lokacin da mutane suke tsawaita sallah, suke takaita huɗuba. ya ce kuma yabtadi'una fihi a'malahum qabla ahwa'ihim, suna gabatar da aiki kafin su yi magana mai ransu yake so. mai Allah ya ce a yi sai su yi kawai, su ta yin aiki abinda duk Allah ya ce shi ne son ransu, ba sa da wani abu na zaɓi a cikin zuciyarsu sai abinda Allah ya ce. ya ce wasa ya fi alan nasi zamanun, ya ce amma nan gaba wani zamani zai zo ga mutane qalilun fuqaha'uhu, waɗanda za su fahimci addini kaɗan ne, kathirun qurra'uhu, amma masu zaƙin bakin karatu su kuma suna da yawa. tuhfadhu fihi huruful qur'an, za a yi ta haddace harufan alqur'ani, wa tudayya hududuhu, amma haddin da yake cikin alqur'anin kuma sai a tozarta shi. kathirun man yas'al, da yawa masu roko, qalilun man yu'ti, kaɗan kuma masu bayarwa. yutiluna fihi alkhutba, za a yi ta dadewa a cikin huduba, wa yusiruna as-salah, amma sai su takaita sallah. abinda za su faɗa na sakon su a cikin huduban shi ya dame su, su gama faɗan an zo sallah kuma ba ita ta dame su ba, sai su yi ta hauhau su wuce. yabda'una fihi ahwa'uhum qabla a'malihim, su za su rinka gabatar da abinda ransu yake so da zuciyarsu ta bashi sako, ta ba su sako kafin maganar aikin su. Malam Qurtubi yace hadhihi nususun tadullu ala ma zakarna, waɗannan duka nassoshi ne da suke tabbatar da abin da muka faɗa. wannan nasiha ta Imam Qurtubi kun ji ta? yanzu wannan nasiha tsakani da Allah akwai lokacin da ta dace sama da zamanin mu? yanzu wani ya ji wannan nasiha sai ya ce da shi nake yi. inda ayoyin da na karanta haka ne to da kai ne suke yi. manzan Allah sallallahu alaihi wasallam magana nan da in sun shafa da kai suke yi. amma hadisi da maganganu na malamai da Imamul Qurtubi da Abdullahi dan Mas'ud da muka faɗa sun san ka ne? don haka su na karanta, don haka ba akan kanka kaɗai yake magana ba, akan aikinka ne ka tuba ka bari ko kai waye. fa'ida ta ƙarshe ita ce nasiha, ita kuma daga Ibnu Kathir. ai waɗannan littattafan dukkansu suna wurin malamai suna gani, kuma duk wani wanda ya zai zauna a gaban malaman nan abin da yake so shine a karantar da su abin da ke cikin waɗannan. amma galibin mutane sai kaga an ajiye wannan ɗin, ba shi ake karantawa ba, sai ai ta waɗansu maganganu waɗanda ka san ba saƙon Allah bane, ba na manzan Allah bane.
in kana fada da wani sai ka zo kai amfani karama a ciki. Allah ne yake fada da shi? Allah ne a cikin alkur'ani ko hadisi yayi magana akan sa? Ka faɗi abinda Allah ya ce wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. al-imam ibn kathir Allah ya masa rahama a cikin tafsirin wannan aya bayan ya gama sai ya ce qultu ga nasihata. Allah ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Yace don ta zama wa'azi ga masu tsoron Allah. In kana jin tsoron Allah to wannan ya zama maka wa'azi. Al muradu bil mau'izati huna az-zajir, abinda ake nufi anan shine abinda yake wa mutane gargadi, abinda yake jan kunne mutane shine ma'anar wa'azi. Ai ja'alna ma ahlalna bi ha'ula'i min al-ba'si wan nakali fi muqabalati martakabuhu min maharimillah. Abinda kaje an yi wa waɗancan mutanen an mai da su birrai da alhanzir saboda abinda suka aikata ne na abinda Allah ya haramta. Wa ma tahayyalu bihi min alhiyal, da kuma abinda suke kewayewa, za su yi laifi sai su kewaya sai su yi laifin a baya. Akwai wani abinda suka ɓoye a ransu, Allah shi ya san abinda suka ɓoye, amma makasudin su da abinda suke yi ya bambanta da abinda suke karantarwa. Yace falyahdharil muttaquna sani'ahum, duk mai jin tsoron Allah ya kiyaye irin wannan aiki na waɗannan mutane, li alla yusibahum ma asabahum, saboda kar abin da ya same su ya same su. Kama qala al-imam Abu Abdullah ibn Battah, kamar yadda Abu Abdullah ibn Battah yace, malam sai ya kawo hadisi yace haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Muslim qala haddathana al-Hasan ibn Muhammad ibn Sabbah az-Za'farani qala haddathana Yazid ibn Harun qala haddathana Muhammad ibn Umar an Abi Salama an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da yace la tartakibu martakabatil yahud, kar ku aikata abinda yahudawa suka aikata, fatastahillu maharim Allah, sai ya zama kuna halarta abinda Allah ya haramta, bi adnal hiyal, ta hanyar komin kanancin hanyar da za ku yi zagaye ku yi hila, kar ku yi haka. Malam Ibnu Kathir bayan ya kawo wannan ya ce wa hada isnadun jayyid, wannan kuma isnadi ne mai kyau. Allah ubangiji ya sa wannan ya zama nasiha ce gare mu, kuma ya zama nasiha ce ga duk wanda ya ji, ya zama kuma mau'izatul lil muttaqin. Allah ya gafarta mana kurakurai, ya daidaita mana al'amuran mu, ya kuma sanya mu yi akan daidai, abinda kuma muka yi akan kuskure a baya Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.